Salatu wassalamu ala rasulillah. Ɗan uwa masu girma, muna ƙara godiya da Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Kuma muna jajanta wa wannan da wannan ƙasa mai tarin albarka na abin da ya faru da shi. Abin da ya faru babu wani zai gina kansa. Domin wanda aka ce a Najeriya sun fi sun gani da yawa. Za a gawaki da yawa, gawaki abin tausayi. Da jini yana ɗaukura da ƙwaƙwalwa yana zuba kan ba ta ƙasa. Ya bar gidansa da safe, za a dawo da gawarsa. Wasu ma a cikin kayan tsaro su ne abin tausayi mafi girma, kayan tsaro an kashe su, kisa na gilla, kisa na rashin tausayi. Akwai wajen wani mu na arewa inda mu musulmai ke da yawa muke da abin takaici shi ne a wato ainihin kasashen waɗanda ba musulmi ba ma an fi samun sauƙi na wanda ya fi abin kuka. Duk wanda ya lura da kyau ya zauna jiya ya dinga bibiyar abin da suka faru a jihohi sai ya kuka, saboda babu abin da aka canza sai ma nuni da ya ƙara, abin da ya canza. Kuma an yi kuka, an yi bayani, an ce jama'a ku yi haƙuri abin da zai kuma baya kisa da rashin dukiyoyi da rashin zaman lafiya duk an faɗa a ningori daban da ba a san haka. Mutane suka banza da abin da ake ba. Siyasa an sai ba, an yi da kun gashi jiya. Wa za ka mayar wa ransa jiya? Wa za ka mayar da dukiyoyinsa jiya abin da ya faru? Mana son musulmi da shi ashhadu Allah ilaha wa ashhadu anna Muhammadan dan kuma masu girma. Wannan abin da ya faru jiya wato abin da kai ci ne gaba daya, ba abun murna ne ba. An rasa rayuka masu yawa, an rasa dukiya masu yawa, an yi kone-kone a ƙasar nan. Waɗanda suke da motoci na gwamnati wanda ke hidimin mutane a cikin sauƙi, babu kamar farko da yau. In ka ga dama ka haɗa da kan motoci masu lafiya da kuɗi ɗan kaɗan, wannan tsaron sai da kuɗin motar su kaɗan. Ina gani da ido na a channels ana banka waɗannan motocin mutane. Wai wannan mutanen da kuke kukan su, waye ke hau wannan mota? Waye zai hau motar kasuwa cikin su? Wawa an ƙara mana bala'i bisa bala'i. Ta ƙona motar da kuɗin da za a ɗauko a sauran motar an gara masa ya. Idan kuma a sauran motar da ta ƙona da gidajen da ka ƙona ya kai talaka wawa, sai an ba da kwangila an rubanya an kashe kuɗi an zuba a aljihun azzalumai sa'an nan a sa maka wannan.
wallahi idan kuna police aka ce mu je mu tare mutane su hana zanga-zanga muka ga aka kashe ɗan uwa na wanda kake gani za ka kashe mutane wannan shi ne gaskiyar magana babu wani wanda za a ba shi aiki a kashe waɗanda suka aiki tare da shi sai dai wawa ya da magana ta gaskiya mun jawo fitina suna tasowa abin da muke faɗi har yanzu muna da dama a cikin kwana goma nan da an ga ɗaya an ga na biyu a yi ya kawo cututtuka da yawa cuta wasu a ranar suka fita su nema abin da za su sanarwa akwai sanatun da ke fita ne a ranar da ke nema abin da ci akwai gwamnan da a ranar ke nema abin da ci akwai wanda babban siyasa akwai babban ɗan kuka a ranar abin da ci akwai da zai ci hanyar mutu yana kai da ni mun ne muke neman abin da za ku ci to jiya an kada mutane da yawa ba ta neman abin da za su sai ka shirya abin da za a biya wa Allah bai nan bayan haka da ba su da kowa ba su da kowa ba su kuma taɓa kowa ba an hana su wasu sun fita ɗin kaɗan neman abincin su an sane su an tarbe su an wasu ba da yawa za su mutane suna kula da motar su da ganye koran ta a can su don me zafi an ce ƙasashe da yawa sun yi bai amfani ba na Najeriya ne amfani to zai amfani malaman da suka cewa ku ka gan su a ciki ka je ka nisa ba duk wani malami ne ce abu ka je ka nisa ba ka gan shi a ciki to da kuma ya tara muna da lokaci da mu tuba ma Allah mu koma ga Allah ce Allah mun tuba waɗanda suka cika a ciki Allah ta'ala ya gafarta musu Allah ya sa suna aljanna Allah ta'ala ya dubi yanayin wahala da muke sha ya dubi irin ikhlasin su Allah ta'ala ce to na ya da mu Allah Allah ya shafa mu ba ma son abin da zai shafi wani musulmi ko a duniya ko a lahira da abin da ba ce me yasa ai ba wa ba ma cewa da kun ce kar ai ani to wai da mutanen su je a'a ai musu addu'a ai musu addu'a Allah ya musu rahama Allah ya gafarta musu kuma jajanta wa junan mu duk gidan da aka san wannan abu ya faru aka gudunmuwa da za a bayar a ce a ba su wannan gudunmuwa gwamnati ta kai gudunmawa duk inda aka samu ƙarna na irin wannan na mutuwa domin aikin ta dama kare dukiya da kare yaruka da Najeriya wannan dukiyar ba na kwalliya ba ne kuma muna ba da shawara mai ƙarfi a kan wannan lambar gwamnati ta ji tsoron Allah ta rage kashe-kashen dukiyarta ba a lokacin da aka cikin bala'i ne za ka yi ganin ana sake kuɗaɗe masu ɗumbin yawa na sayan na'urori na hawa na abin mota na kaza kaza ba lokacin tattauna cewa a sai jirgi ba da su ba ba lokacin ba wani shi ne gaskiyar magana lokaci ne na maka a juhu a ce ga abin da muke ba wa ɗan majalisa ga abin da muke zaɓi daga cikinsa ga abin da muke ba wa gwamnoni ga abin da muke zaɓi a cikinsa ga abin da muke ba wa shugaban ƙasa da nashi ɗinsa da manyan wani ministoci ga abin da muke zaɓi a cikinsa muna ba da shawara shugaban ƙasa ya fito bayan wannan zanga-zanga ya fito ya yi bayani ma 'yan Najeriya ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri ya jajanta wanda suka rasu ya ce to da ɗaya biyu abin da za mu yi fito ya tafi da addu'a Allah ya ba mu yin tabbatar haka nan gwamnonin masu imani su fito su jajanta ta su ce a'a ai mu kawo hannu a'a ai nan kana wajen ne wani ya za ka mai hannu to ku fito yi bayani kuma gwamnoni ku ce wannan abin da ya faru na jajanta mu amma ga ɗaya biyu uku matakan za mu ɗauka in Allah ya so ku taimake mu da haka yake a musulunci ana kuma shugaba a ce bayani idan ana tuhumar sa da wani abu ko ya bayani a cikin jama'a sahabbai masu imani sun yi bayani an ga sai na uwar duk ɗaurin uwar da Allah wani duk bayaninsa an kai shi da mayafi guda biyu bayan ya raba kowane sojan da ya je yaƙi da neman mayafi ɗaya ba a ba ƙananin irin wannan ya ce ku saurare ni ku bi abin da zan gaya muku
radiyallahu anhu ce lada kuma sai daga hannu ce ko ta bai yace da aka raba ni ma an bani babana mutum ne ta kaura mai karfi mai kiba sai na ga ya kasa mai sai na haɗa mishi da nawa shi yasa yake da fili ba da shi sai aka kafa aka ce za mu ji za mu saurara ko za mu bi ka yanzu aka muke da shi a shagon ai kun shugabannin Najeriya tunda sun ga bala'i ya kawo bala'i ya kamata komai a yi shi wara-wara ana bayan mutane musamman musulmai wanda gobe za ka shiga kamar yin Allah da rama ko jini ko ba ko nan hutu kake bani ma'ana ta shugabanninmu su yi kokari su yi wannan bayanona wanda zai kwantar da hankulan mutane mu kuma mu ci gaba da tuba da istighfari da addu'a makami ne babba mu ci gaba da addu'a gadan mu sake duk wani ƙa'ida ta demokradiyya wai mun zanga-zanga wai da demokradiyya ce ya zanga-zanga ka fara abu shi ne za ka yi to ai da shi ai mu yi ta istighfari ayoyi da yawa cikin Qur'ani Allah ta'ala ce wai addu'a Allah ta'ala ce ku kira ni ud'uni in sha Allah astajib lakum Allah ta'ala ce zan kasa me kike so ne ba kai duba mutum ya kashe mutum 100 ma ya roƙi Allah ta'ala mutum 100 ya kashe malamin da yace ba ya gafara ya haɗa shi za ki sayar da tara ne yace kai to shi kenan bari a je wutar da kyau ya kashe shi ma ya ma ɗari kuma ya sake tuba Allah ya tuba sa Allah ta'ala ce na shi ma sura ta mu roƙi Allah mun kire mun ci wa yadda sai zanga Allah ta'ala ce mu roƙi shi zai ansa Allah ya samu dace Allah ta mana sauki Allah mana magana wanda suka tafi a cikin wannan Qur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su fara da a duka kuma lamu ba mun na yawa cikin da kace wanda ya ga yawa ko so da ko la ci wala ci da ko asoja da da wa Muhammad a cikin ko mara ya a cikin ko musulmi ti di odo ko da biya eiti afi salaye ni o na ni ba tin se wodi muzaharat wodi àwa kéde èyí àwọn ìdá sọ̀rọ̀ ni akéde asàlàyé lóríṣiríṣi ẹ̀gbọ́n mi kò sàlàyé láì mọ ẹni gbogbo olúwa ẹ̀dá mi ló wọ́de àti kéde ìpínlẹ̀ ẹ̀ má wọ́de wọ́n aṣọ àyè tó tán àwọn ìyẹn jáde lánàá gbogbo ara ní tó ṣẹlẹ̀ àwọn tí ń pa á lọ rẹpẹtẹ àwọn ọlọ́pàá náà bẹ̀tẹ̀ fún rẹpẹtẹ àwọn èèyàn náà bẹ̀tẹ̀ fún rẹpẹtẹ àwọn ọ̀dọ́ bẹ̀tẹ̀ fún rẹpẹtẹ gbogbo ibi tá a ti pọ̀ sí ní Kánò àwọn èèyàn kú ní pọ̀nù àwọn èèyàn kú ní Yobe àwọn èèyàn kú ní Kaduna àwọn èèyàn gbogbo ibi tá a ti pọ̀ sí náà àwọn èèyàn tó wá tán àti tó pa dúkìá tó ń lọ àwọn èèyàn tó jáde ní tó jẹ lánàá àwọn akẹ́kọ̀ọ́ sún gbogbo ọkọ̀ ìjọba ńlá ọkọ̀ tẹ́ súnmọ́ ìkówó ìjọba náà ló ti fìlà ní owó orí tẹ́wọ́sì bẹ́ẹ̀ rà kó ní ìrà ní owó ńlá ni kọ́ńtàkì ló gbà ló gbé wa owó ní ọ̀sẹ̀ kò sí gómìnà kan tó rà lápò ara rẹ̀ wọ́n tó kò sí mínísítà kan tó rà lápò ara rẹ̀ wọ́n owó wa ní ẹ̀yìn àwọn akú ń lẹ́yìn pátápátá sí kó wá tún burú tí wọ́n sì wà tẹ́lẹ̀ torí náà kọ́ ẹ̀dá ṣe pẹ̀lẹ́ ẹ̀dá sọ fún ọmọ ẹ̀yà ọ̀gbẹ́ ní ìwọ́de kì í sòní àbáyọ ẹni tó bá lọ́pọ̀ ìwọ́de kò lè jẹ́ àbáyọ láíláí kò jẹ́ bẹ́ẹ̀ ní àwọn ìlú mi bíi Sudan bíi Syria bíi Libya kò lè jẹ́ bẹ́ẹ̀ Nàìjíríà láíláí ẹ̀dá àwọn ìtàn sí ẹ̀mẹ́ta gọ̀ àwọn kan gọ̀ nù wa ẹ̀mí tó ń rí sí kò sẹ́jọ́ dúkìá tó lọ kò sẹ́jọ́ gbogbo wàhálà tá a ṣe kò sẹ́jọ́ ìtànfẹ́ náà kò kí padà olóògbé òun máa ń ṣe dáa sí olóògbé àbàtà tí ọmọ ẹtọkọlọ rẹ tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọlọ́run ṣe kò ní ṣe dáa sí fún àti ní àti mọ àti gbọ́ wọn ti sọ àáfàá mélòó ló ní káwọn lè tẹ ẹni ìwọde àáfàá mélòó olówó mélòó lè rí mẹ jàdíjàdí torí náà kọ àwọn ọmọ mùsùlùmí ẹ̀dá kò tó ìjọba ẹgbẹ́ ìjà jáde wá ẹja máa tọrọ àforíjì lọ́wọ́ ọ̀rọ̀ wa ẹja máa tọrọ àforíjì ọlọ́pàá ẹ máa pèlú ẹ̀mí ọlọ́run ẹ ṣàdúrà ọlọ́run ìdúró ní àṣẹjìlọ ẹ ṣàdúrà nígbàdúrà yìí
ẹ̀ tó tọ́ ìpè ní ká máa ṣàdúrà àdúrà tó pọ̀ lóhùn ẹja jí lóhùn ká ṣàdúrà ọlọ́run fẹ́ràn tẹ́ ń tún lẹ́nu tó ń ṣàdúrà تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون يجيلهم يسألون àbí ọlọ́run wa tó láyé dáadáa ó sáré kó mẹ́sàlẹ̀ máa ń mú àbá fún wa bó ṣe mọ̀ tó ń tìlẹ̀ lọ àwọn àbí ọlọ́run wa kó lọ fún wa à ń pè àwọn olórí wa látòrí olórí president kí wọ́n bá wọn ènìyàn sọ̀rọ̀ kí wọ́n sọ pé ní tó ṣẹlẹ̀ yìí kò dùn mọ́ wa báyìí la fẹ́ ṣe fún yín báyìí náà àwọn gómìnà kọ̀ọ̀kan ta ní ẹ sọ̀rọ̀ ẹni tó ṣẹlẹ̀ òdùn máa yín báyìí lẹ fẹ́ ṣe kákúfàdùà káwọn ọmọ máa ṣàdúrà ká máa ṣàdúrà ọlọ́pàá tó ra rẹ̀ kó gbàdúrà wa. àbí ọlọ́ọ̀bá wọ́n ṣàṣì àlékún ìwé ìdìbò kan wa wọ́n ṣàyẹ̀wò fún àwọn àlè ìdí thanks for my child. We ask him to provide to show us best for our leader Muhammad, his household and companions and followers till the day of coming. Yesterday was a day in the history of Nigeria unforgettable. It is a day of sadness where we lost our citizens. Very important individuals. Every Nigerian is important as far as Nigerians are concerned, regardless of their state or religion or status. Unfortunately, we ourselves caused the damages. What happened this week? It has been said thoroughly on pulpits and members like this, in almost every part of the state of this country, that we should not go for protest. We should not go for it. It has been done in Nigeria as a failure. Severally, it has been done in sister countries who are more stronger, more powerful politically than we are. It was a failure. We shouted, we come up, we pleaded, we begged, we recommended. Who are feeling good of us. They collaborated with them. Which one are you going to collaborate with? Which one? Now, even if it is a collaboration, that which has been a beautiful one for Nigerians. Let's assume it is collaboration. It would have saved the life of Nigerians and property. Unfortunately, the state of the nation became more worse than it was. Our situation the day before yesterday or Thursday was better than what it was yesterday, than what it was today. For everybody sensible. Except when you lost your sense of understanding, when you are mentally affected. The reality is that we are in hardship. The total hardship is there, biting everywhere. That cannot be compromised. Nobody will say no to this. But we are saying protest based on experience, based on the content of what we have in the Quran. It's not way out. One for contention. That's happened. You have seen the life we have lost. People in uniform, I sympathize with much more of those who are in uniform. Because it is a duty that was cut out to save life and property. And some of them are victims. I saw them lying in their blood in their uniforms. You will cry for their families. Now, for those who are saying government should not allow shooting, why not? Why not? Do not apologize. If I'm a military personnel or a policeman, then we are asked to guide the peaceful protest, and you kill my colleague, and then there is gun in my hand, you must be foolish. You must be foolish. That's reality. It's not going to allow that you have the right, you have the potential to fight back. Do you think if I allow to have guns in our homes, any criminal will enter into my house and allow him to go free? Just because we are not allowed to have arms. That's so easy. Now this man is well armed, his colleague is killed, he's sleeping in blood. And the turn next is his home. Come on, don't be foolish. Rioters went into violence
into killings, into lootings. Innocent Nigerians who don't even have concern with leadership. They have their businesses, they looted their shops. You see Indian carry, people shouting, carrying Indian around. In the Muslim Ummah, the majority of the casualty in our states, where we have the majority, in Borno State, in Yobe State, in Kano State, in Kaduna State, in Bauchi State, in our states, it's a shame. Very big shame. Now, how many scholars that are saying we should come out, how many of them wish me in the protest? How many of them? How many of them? Now, we are condoning all Nigerians. You should not say, no, we have told them and they refuse. We must condone ourselves. The nation belongs to all of us. Progress for Nigeria is our focus. Any casualty of this nature is our calamity, a crisis, a problem, a challenge. So we use this opportunity to condone all those who are directly affected, either in uniform or civilians. We pray Allah Ta'ala to pardon them. We will not assume that they have been informed. No. We ask Allah for their forgiveness. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه. All of us should say إنا لله وإنا إليه راجعون because it is a musibah, a calamity of all of us. Now, the way out. We continue to emphasize on the solution given by the Quran. Let us go back to Allah's Ta'ala. Any grievous offense, and even simple offenses, should be shot by us. We should repent sincerely. We should do a lot of istighfar. That was last khutbah. Added to that, we should go into prayer, sincere prayer, dua, supplication. Allah has promised us in many verses of the Quran that call upon me, I will answer you. That is the sword of a believer. We will not be accepted. Allah is not joking with us. Allah is telling us the reality. Look, there is a person in Banu Israel that killed 99 souls and he wanted to repent. He was sincere wanting to repent. He went to a scholar and he said, this is my predicament. And the scholar said, even if you kill a soul, it's as good as killing the whole humanity. Chocolate from 99. I don't think you have any forgiveness. He added that person to the 100 so that the fire will burn him much more. But still he went on with a breaking heart. Went back to Allah. Said, what, oh Allah, forgive me for what I've done. I don't know what you can forgive except you. Forgive me and pay them back. Ransom what I've did to those who souls lost. And Allah forgive me. Allah forgive me. Why are we flying to seek for Allah's forgiveness? Why are we not convinced Allah will forgive us? Why are you not convinced Allah will answer our dua? Why? They let them believe. If you don't accept it, Allah said, call upon me. I will answer you. It's a shame of us. We cannot take the solution of the Quran. And we are seeing the consequences of the solution of the democracy. When I read what has happened, we will see nitty-gritty what has been said. The combination of those who protesters. What this combination are there? People who don't like Nigeria. People who don't have Nigeria in their mind. There's also a lot of these things. Even our ruling party, I said it earlier, people are apology. And the opponents who are there. And even abroad are there. Where to see the dangers that afflicted this country of us. That a number of us are not sensitive. That is the result. And long as we continue, let us continue, there is no change. So we are appealing to our youth and our elders who are into it directly or indirectly for Allah's sake. Stop these protests for Allah's sake. For Allah's sake. Look, those who are protesting. This burning of government property. Government property. I saw vehicles in Europe.
being set ablaze. Yobe and Borno cross now. In fact, there are so many states are having these transports that will pay less. You are transported from any part of this country. Yobe is among them. When you set this vehicle up, you see commission or governor will enter that vehicle from Yobe, come to Abuja. Have you ever seen any of that children there? The vehicles are for you and you are boarding them. If no vehicle is in place, you want to chop out with your violence. If this vehicle are to be replaced, it's going to be on a very, very contract. And you, the miskin, will not be doing the contract. It is themselves again that the contract will go back to again at the expense of your progress. You must be mad if you take things with the way of progress. We are drawing Nigeria backward with our hearts. We need hope. An appeal to the federal government. Let the president come out and broadcast after this protest with immediate effect. Humbly requested to broadcast the situation, the state of the nation, and to condone the lives of Nigerians that are lost in this protest, and the property that are lost, whether from criminal or illegal. And then to spell ABC. These are the steps we are going to be taking. We are aware of the action. Even if we are taking it, let this broadcast be after this calamity and crisis. It will make Nigerians who have the mind and the heart to feel that yes, the government is more concerned. A, B, C, D. Pray for us, we are going to pray also. By some way, you may have to way out. The governors should do the same in their states. They shouldn't feel big. They shouldn't say, no, after all, they have won the property of the government, okay, we are going to deal with them, we are already, we have them in. They have made arrest. Can arrest make up to the law? If you make arrest, those who have died, are you going to do anything about it? So please let our leaders humble themselves and do this after they use it to be a way out for quenching this fitna. Because if it continues, it's going to affect everybody directly, not even indirectly. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين